Assalamu alaikum warahmatullah. A yau za mu yi muku bayani ne akan hanyoyin da za ku bi domin daina kallon fina-finan batsa. A bidiyon da ya gabata mun yi muku bayani akan illolin kallon waɗannan munanan fina-finai na batsa, wanda muka yi muku alƙawari a yau za mu kawo muku hanyoyin da za ku bi domin ku daina kallon waɗannan fina-finai. Idan ba ku kalli wannan bidiyo ba, yana da kyau ku je ku kalla domin sanin illa abu shi ne zai baka dama wajen ganin cewa ka ɗauki matakin daina kallonsa. Link ɗin bidiyon yana cikin description, za ka iya shiga domin ka ga link ɗin wannan bidiyo. Idan yau ne zuwanku na farko, za mu so ku danna mana like sannan ku subscribe a wannan channel domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe. Kamar yadda muka sani, daina wannan mummunar ɗabi'a ta kallon fina-finan batsa abu ne mai matuƙar wahala. Za ka ga mutum yana so ya daina amma ya kasa dainawa. Amma in ka bi waɗannan matakai da za mu faɗa a wannan bidiyo, cikin ikon Allah za ka yi nasara ka ga ka daina kallon waɗannan fina-finai gabaki ɗaya. Mataki na farko shi ne ka fahimci dalilin da ya sa kake so ka daina. Wani za ka ga yana so ne ya daina saboda abin ya zame mai addiction, wato baya iya komai sai ya kalli wannan fina-finai. Hakan ya yi tasiri wajen ɓata mai mu'amalarsa ta aure da kuma yanayin aiki da yake yi. Za ka ga baya yin aiki yadda ya kamata saboda a koda yaushe yana riƙe da wayarsa ko wani abu yana kallon waɗannan fina-finai. To in ma ba wannan dalilin ba, ya kamata ka yi duba zuwa ga al'adarka ko kuma addininka. Kamar yadda muka sani, addinai kamar misali addininmu na Musulunci ya yi hani ga kallon tsiraici. Kowannen ma isa shi ne babban dalilin da zai sa ka ji cewa ya kamata ka daina. Sai ka rubuta wannan dalili, ko da a jikin takarda ne, ka rubuta duk dalilan da kake ganin ya kamata ka daina kallon wannan fina-finai a takarda. Saboda duk lokacin da ka ji kana sha'awar ka kalle su, sai ka ɗauko wannan dalilai ka karanta, hakan zai sa ka ji cewa bai kamata ka sake kallo ba. Hanya ta biyu da za ka bi shi ne ka yarda cewa kana da matsala, sannan kuma kana so ka gyara. Za ka duba matsalolin da abin ya janyo maka. Wani za ka ga ya rage mai yawan farin cikin da yake samu ko ya saka shi cikin damuwa. Da dai ragowar illoli da muka yi bayanin su a wancan bidiyon. Sai ka ɗauko wannan illolin wanda ya fi maka, ka yarda cewa wannan abin ne ya janyo maka kuma kana so ka gyara. To in dai ka fahimci haka, cikin ikon Allah zai taimaka maka wajen ganin cewa ka daina. Abu na uku shi ne ka fahimci cewa abin nan da kai kallo na fina-finan nan ba gaskiya ba ne ba. Mafi yawancinsu ko in ce dukansu ƙirƙira ne, babu su a zahiri. Duk yadda kake ganin ana yi a cikin wannan fina-finan, a zahirin rayuwa ba haka ake ba. Shi yasa za ka ga idan mutum ya zo zai aikata a gaske, to sai ya zo ya kasa yin komai. Sakamakon yana gani a fina-finai, kuma abin da yake gani a fina-finan nan babu su a rayuwa. Mataki na huɗu shi ne ka gano abin da yake kai ka zuwa ga kallon wannan fina-finan. Wani za ka ga shiga da yake yi social media, a nan yake samun abin da yake ingiza shi zuwa kallon waɗannan fina-finan. To sai ka yi ƙoƙari duk wasu pages da suke kai ka zuwa su kai ka, duk wani pages da yake kai ka zuwa ga tunanin aikata wannan abun, sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi unfollow ɗinsa ko kuma ka yi blocking ɗinsa ma gabaki ɗaya, in ba za ka daina wannan amfani da wannan social network ɗin ba. Ko wasu hotuna ko wani abu duk wanda kake gani, sai ka yi ƙoƙarin ganin cewa ka gano shi sannan ka yi maganinsa. Abu na biyar shi ne ka kawar da duk wani abu wanda zai iya kai ka aikata wannan al'amari, ko kuma duk wani, in kana da wani hoto ne ko wani bidiyo a wayarka ko wani application wanda kake amfani da shi kana shiga kana yin wannan kallon, duk ya kasance ka goge su daga wayarka, ya kasance ka yi nesa da su yadda in za ka nemo su sai ka sha wahala kafin ka dawo da su. Hakan zai taimaka maka sosai ganin cewa babu wani abu a kusa da kai. Idan abokanai ne wanda suke kawo maka, duk ka ƙoƙari ka ga cewa ka yi nesa da su. Yin nisa da su zai sa ka yi nisa da wannan abun, ta yadda ko da ka tuna shi kafin ka same shi ma aiki ne.
sannan da sanya applications wanda za su hana ka shiga waɗannan site ɗin. Akwai misalan application ɗin ga su nan akan screen kuna kallo, sannan za mu saka sunayensu a description ta yadda za ka iya zuwa Play Store ka yi downloading ɗinsu. Abu na 6, kar ka je da waya ko wani abu na kallo idan lokacin bacci ya yi. Idan lokacin baccinka ya yi, idan waya ce da kai, ka ƙoƙari ka kashe ta, ka ajiye ta nesa da kai. Idan talabishin ce, ka ƙoƙari ka kashe ta, ko kuma ma kar ka ajiye talabishin a cikin ɗakin da kake kwana. Sannan ya kasance ɗakinka yana buɗe ta yadda za a iya shigowa ko da yaushe. Tunanin cewa za a shigo ɗin nan zai sa ba za ka saka kanka wajen kallon wannan abun ba, don tsoron kada wani ya shigo ya ga cewa kana kallo. Abu na 7, zama tare da mutane a ko da yaushe. Ya kasance ko da yaushe kana yawan zama tare da mutane, ko kuna hira ko kuna wani abu wanda yake mai amfani. Sannan abokanan dole kasance abokanai ne na kirki, ba wanda za su zirma ka ci gaba da wannan mummunar ɗabi'a ba. Saboda mafi yawanci kamar yadda muka sani, wannan abu ne da aka fiye yin sa a sirri. To idan kana zama tare da mutane, hakan zai hana ka wajen sake komawa aikata wannan mummunar ɗabi'a. Abu na 8, ka samu wanda zai dinga ƙarfafa maka gwiwa. Daga ciki ko abokanka ko wani abokinka wanda ka yarda da shi, ko abokin rayuwarka idan misali mutum mai aure ne shi, ko wani yayansa, ka samu dai wanda ka yarda da shi, wanda a turance ake kiransa accountability partner, wanda zai taya ka wajen ganin cewa ka cimma wannan buri naka na ganin cewa ka daina kallon wannan munanan fina-finai. Sannan ya kasance ka zama open mind da shi, wato ko komai za ka iya bayyana mai, zai iya duba wayarka, duk wani abu zai yi maka don ganin cewa ya taimaka maka, ya ƙarfafa maka gwiwa wajen cewa ka daina wannan mummunar ɗabi'a saboda illar da take da shi. Abu na 9 shine ka shiga group na masu irin matsalarka. Shiga group wanda suke na masu irin matsalarka zai sa ka saki jiki, ka san cewa ba kai kaɗai bane ba, sannan za ka dinga samun shawarwari da kuma ka san irin struggling ko wahalhalu da mutane suke sha su ma kafin ya kasance sun daina wannan ɗabi'a, saboda ɗabi'a ce mai matuƙar wahalar dainawa. Abu na 10, kada ka karaya, kada ka ɗebe tsammani ko da wani lokaci ka sake komawa ka aikata wannan abun. To kar ka ɗebe tsammani ko ka dinga ganin laifin kanka. Ka sani duk wata hanya ta alkhairi dole sai an sha wuya. Wani lokacin dole a zarme a koma, wani lokacin a sake dawowa kan hanya. Ka yi haƙuri ko da ka sake aikatawa, kada ka raya, ka ci gaba da ƙoƙarin ganin cewa ka daina. Abu na 11 shine mai gurbin kallon wannan abubuwan da kake yi da wani abu mai amfani, ko kuma duk lokacin da ka tuna yin wannan abu, to ka tashi kai wani abu wanda yake mai amfani. Yin hakan zai ɗebe ma kewa. Kamar misali, idan ka tuna cewa kana sha'awar kalli wannan abu, sai ka tashi ka fita kai exercise kamar na minti 15. To cikin ikon Allah, in dai ka dawo za ka ji tunanin wannan abin ya bar kanka gabaki ɗaya. Ko kuma ka ɗauko wani fim wanda yake mai amfani, ko kuma ka ɗauko karatu ka fara yi. In dai ka ɗauki wannan matakai, cikin ikon Allah hakan zai sa ka manta da wannan gabaki ɗaya. Na 12, kar ka ji tsoro ko kuma kunya wajen neman magani. Idan ya kasance duk matakan da aka faɗa sun gagara, to za ka iya neman taimako wajen mutanen da ake kiransu da therapist. Mutane ne wanda suka ƙware wajen ba wa mutum shawarwari wanda zai bi don ganin cewa ya yi maganin duk wata matsala wadda ta shafe shi a rayuwarsa, wajen sauya ɗabi'unsa daga marasa kyau zuwa masu kyau. Waɗannan hanyoyi in dai za ka bi su step by step, cikin ikon Allah za su taimaka maka wajen ganin cewa ka daina wannan ɗabi'a gabaki ɗaya. Sannan daina ta shine matakin farko
na samun sauƙi daga duk illolin da suke haifarwa. Domin duk illolin da yake haifarwa mafi yawancinsu in aka daina da kansu ba tare da an sha wani magani ba, za su koma yadda ya kamata. Za su koma cikin ƙoshin lafiya ba tare da wata matsala ba. Idan wannan ne zuwanku na farko, kada ku manta ku yi mana like sannan ku danna subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.